wanda ya sha fiya domin bai samu ganin Maryam Yahaya ba, yau dai burinsa ya cika. Matashin da ya tattaki daga jihar Yobe zuwa jihar Kano domin ganawa da masoyiyar shi da yake matukar kauna, wato Maryam Yahaya, inda hakan ya ci tura daga ƙarshe ya sha fiya domin bakin cikin rashin ganin nata. Yau dai burin matashin ya cika, inda ya yi tozali da masoyiyar tashi har aka rangada musu hoto tare. Kamar yadda muka sanar da 'yan uwa game da al'amarin da ya jibanci jaruma Maryam Yahaya akan al'amarin da ya faru da matashin yaran da ya tattaki daga jihar Yobe zuwa Kano domin tozali da jarumar, wanda daga bisani aka rashin sa'a matashin ya kai kimanin kwana uku yana ta faman wantaririya daga can zuwa can da nufin da ya ga jarumar tashi, wanda abin da ya ci tura kuma guzuri ya kare masu. Hakan ne ya sa matashin ya ga dai wannan zuwa da ya ba shi da wani amfani, domin ya zo a wofi zai koma a banza. Hakan ya sa matashin ya ɗauki fiya ya kwankwada domin ma ya rasa rayuwarsa, kawai ya huta da wannan takaicin wannan duniya da rashin tozali da jarumar tashi. Hakan ne ya ba wa matashin dama ya kwankwada wannan fiya wanda ya shiga cikin wani hali na laulayi yana neman barin wannan duniya, yayin da al'umma suka yi ca a kansa wajen ceto rayuwarsa, wanda aka garzaya da shi asibiti bayan an kwankwada masa madara da manja domin ya amayo da abin da ya sha. Daga bisani aka kai shi asibiti domin ceto rayuwarsa. To alhamdulillahi an ceto rayuwar tashi, yanzu dai yana cikin koshin lafiya. Kuma cikin jawabai da muka samu, jarumar ta kai masa ziyara kamar yadda kuke gani a hoton da muka wasafa a gefen wannan bidiyo, wanda ga jarumar nan da jan mahaifi, shi kuma gashi nan da bakar riga da kuma hotonta a cikin rigar. Wannan ne ke nuna shi din fa masoyi ne na hakika. Jarumar da alama kuma ta ji koke-koke da kukan al'umma ta saurari matashin. To da yake ajiya kuma wani al'amari da ya faru, ana cikin haka na halin ko in kula da aka ji cewa tamkar jarumar ta yi akan wannan matashi, wanda ko halin in kula bata nuna masa batu da halin da ya fada na dabdar saransa a kanta. Hakan ne ya saka 'yan gwagwarmaya, wato masu kare haƙƙin bin adama irin su wato comrade, dole za mu ci tsohon comrade kenan Muhammad Lawan Gusau, wanda nan da nan ya karkaɗe dukkanin takardu da shi da lauyoyinsa suka maka jarumar a kotun da ke jihar Kaduna, wato Federal High Court, domin nuna mata rashin dacewar al'amarin ko kuma abin da ta aikata. A jiya ne dai kafafen yada labarai suka watsa wannan labari na maka jarumar a kotu, wanda aka bata wa'adi na wata guda akan ta zo fili ko kuma manyan jaridu na kasar nan guda biyu ta ba da haƙuri ga shi wannan matashi da kuma masoyanta da tabatawa rai. To da fitar da wannan sanarwa kwana ɗaya kuma shine aka ga hotonta yana yawo a kafafen sada zumunta da shi wannan matashi, wanda ya taso ya yi tattaki daga jihar Yobe zuwa jihar Kano domin ganin ta. Alamu na tabbatar da cewa jarumar ta haɗu da shi kuma sun gana har sun yi hoto wanda aka wallafa a halin yanzu. Duk da haka ba mu kasa a gwiwa ba, wato sai muka kira lambar lauyan Muhammad Lawan Gusau, wato barista Ishaq, akan cewa dai tun da dai gashi sun gana da shi wannan matashi, shin sun janye wannan shari'a ko a'a, wanda ya ce ai dama tuntuni a cikin kunshin shari'ar sun ba da wa'adi na wata guda ne akan sai ta sanar a manyan jaridu guda biyu. Mutum bata sanar ba, to fa shari'a tana nan babu gudu babu ja da baya a cewa. Ku yi subscribing wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin